din amur shi ne dai wannan na suke shawwal to kuma me abin murgima a ciki to san da nazo nayi magana nace musu dan mutu'a da ne sai yayi gado garin nan ya tsid ba ai mun magana ba tunda la mun yi da su a suke shawwal sun gane ni billahi lazimayi ne a ilimi wallahi ina muku da'awa ba malamin da ya isa faɗi magana ya musa kwata ba a yi wannan malamin ba wallahi kuma duk wanda na musa masa magana wallahi sai ta musu dole sai ta musu maganganu ne ga su nan a cikin iziya cewa alkali shi Maliku ya ce duk mutumin da aka kama shi ya yi auren mutu'a ya haifa ɗan babansa ne zai gaji babansa kuma su masu mutu'a alkali ya kama su ya musu jan kunne na ce to ashe mutu'a ba zina bace idan ku zina ce ba mu san wani hukunci ga mazinaci ba sai me bulala 100 ta haddi in mai aure ne me jefe wato shi ma hadisin jefe ban yadda da shi ba shi ma jefewar ban yadda da ita ba ni na ce a karan kaina ban ce kuma wani shi ma ya tafi yadda ko yake yadda ba ban yadda ba bayan da za a ce mai aure in ya zina kawai a kashe shi mai aure in ya yi zina aikin zina a kashe mutum